duk wanda ta hanyarsa sirrin wani ya fita, wallahi a ranar kiyama sai ka sha mamakin yadda Allah zai wulakanta mutanen da suka yada abin da ya taba mutuncin waɗansu. Duk abin da ka san zai taba mutuncin wani, idan ma zai fita ka bari ya fita ta hannun wani ba ta hanyar ka ba. Idan kuma ya riga ya fito daga wurinka ya mutu, kar ya zama ya ƙara gaba ta hanyar ka. Ko tambaya ka yi ka ce wannan gaskiya ne, wannan ba naka bane, saboda wani in ka tura masa ba gaskiyar ne ko ƙaryar zai ce ba, shi ma zai yada ne, kuma shi zai yadda. Ko da labari gaskiya ne, kar a ji ta wurinka in dai na sharri ne. Duk abin da ba alheri ba, kar a ji ta bakinka. Wannan ka'ida ce mai muhimmanci akan social media. In ka san ba za ka kiyaye wannan ba, social media haramun ne a gare ka. In aka baza maka mutuncin mutane a ranar kiyama, ka gane yadda mutane za su hana ka samun aljanna. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a cikin hadisi, mutum zai zo ranar kiyama da sallah da azumi da sauransu duk a cike, amma abin da zai raba wa mutane na mutunci da dukiya da lafiyarsu sai ya zama ya hana shi shiga aljanna, an ɗebo laifinsu an ɗora masa, shi kuma ya tafi wuta. Wannan hadisi ne ingantacce na Abu Hurairah a cikin sahihu Muslim. Kar ka yarda da wannan. Da WhatsApp da kuma Instagram da kuma hadda TikTok ko? To ba ce aka ce kai ba, don su ma akwai inda ya kamata a dinga tura sako mai kyau. An gane ko? Amma ka tura sakon da ko bayan ka shiga kabari ana ji ko? Aka ce an wannan sakon yana nan. Da kazanta abin da ka tura ina cikin rambun ajiya. Kai abin da ko ka shiga cikin kabarinka da an fito an sa za a ci gaba cewa Allah shi muka albarka. Idan ma mutane ba su faɗa mala'iku za su faɗa. Ina fatan gani. Ya ƴan uwana musulmi, da wannan hudubar ne nake jawo kunnenmu mu yi hattara. Abubuwan cin mutuncin nan da rugurguza kiman mutane da keta mutuncinsu, yanzu zamani ya kawo su a hannunmu, su ne wayoyin nan. Mutum ya buɗe Facebook banda jafa'i da bala'i da tozartawa ne da tozar. Mutum idan ya jefo bakar magana ta cin mutunci, yana Allah Allah ya ga mutum 1000 sun yi sharing sun yaba masa. Yana Allah Allah ya ga mutum nawa ne suka yi liking. Duk waɗanda suka yi sharing ko suka yi liking ko su ma suka faɗi bakar magana, wallazi tawalla kibarahu lahu azabun alim, shine duk commission din abin da suka yi, wanda ya posting din nan yana wuyan shi. Duk abin da ya faɗa suna da nasu, shi ma yana da kwatankwacin nasu, sannan bugu da ƙari da nashi din shi da ya kirkiro. Iya adadin jama'a da suka yi faɗi albarkacin bakinsu na ɓatanci, su ma iya adadin zunubansu da za a bashi. Wallahi mutum ya yi hattara. Sai ka in an yi wasa wallahi za a yi mamaki a gobe kiyama. Wallahi alladhi la ilaha ghairuhu. Sai ka yi mamaki ga yan ayyukan kan nan gaba ɗaya ba su fidda kai ba, yar ibadan da kake duk irin waɗannan ya lashe su. Kar ka ɓata lokacinka, duk rayuwanka da lokacinka ka kare shi akan social media. Ya zan waɗannan wayar kan ita ce take cin mafi yawan lokacin da Allah ya baka a rayuwa. Musamman wanda zai sarrafa lokacin ba akan ayyukan alkhairi ba sauraron alkhairi ba yada alkhairi ba aiki da alkhairi ba, wani abu ne da laisa lahu da'watun fi dunya wala fil akhirah. A duniya ma bai da amfani balle a lahira. Masu shiga social media mun kasa su kashi 4. Wai mutum ya ce wai in ya je lahira ina zai shiga, ka shiga tun anan. Kowa ya san da ya buɗe waya ya san inda yake dosa. Sai tun daga nan ka faɗi inda kake. To bari ku ji kashi 4 ne masu shiga social media. Kashi na farko masu shiga don su ga wasanni. Abin da ke kai su social media wasanni. Da su abubuwan barkwanci da ban dariya duka sa su a cikin layin wasanni. Da su games da sauransu duk suna layin wasanni. Duk wannan layi ɗaya ne. Kashi na biyu masu shiga social media domin kasuwanci. Shi kawai ya shiga ne bangaren siye ko bangaren siyawa. Yana ta duba me zai siya ko kuma yana duba me zai siyar, ko ya talla ko a tallata masa. Da haka shi abin da ya dame shi ya shiga ya ga farashin abubuwa, ya ga me za a siya, me za a siyar, me zai siya, wace ciwaciwa za a samu kuɗi. Abin da yake kai social media kenan. Na uku masu shiga social media don harkar siyasa.
shi abin da ya kai social media shine dudduba ya ga yaya me aka yi ciki a campaign, wa ake tunanin zai ci zaɓe, wa me ake ciki da aka yi rally a can ya aka yi aka fito, sababbin waƙoƙi nawa aka ziga ɗan takara, wa ake zaton zai ci zaɓe, wane ne a kan gaba, wane ne a baya, ina aka yi wata lacca, ina aka yi campaign, ina aka zagaya, labaran siyasa da mulki